safe sannan shi ya ba mu ikon noma a gona Allah danye ya zama da babbe babu wajen bacci cikin mulkin ilahu wannan babu shi ya shafe shi ne ya halice mu ga mu maza da mata gashin kawunan mu tsefe Allah shi ya kage mu duko mai da kowa na ga mu yan uwa ku gane wannan annabi ne kadai bai da rauni ya fi kowa sallala jamalin jamilu ban halitta shine kwarin gwiwar kowa yoshi saman dukan adadin halittukan ka lekin ba adadin kirgawa salayin salatin dan na yawa su ne dai lardin hutawa sanyo dukkanin sahabbai a cikin salatin laifin su bai ya kucewa Allah har waliyan da ba su halin dagawa rauni na ga mu yan uwa ku fahimci wannan babu gada sai dil anami masu batutuwa kan gwani ku fahimci wannan ba koki sa musulun zami in ka sake zamiya ta dauki gababuwanka to namanka zai yi zami kar ka bari tunanin gwajin girman na biyu gunka ya zamto ma makami lallai za ka sha da kan gumbar budurwa duniya na ga mu yan uwa ku gane wannan annabi ne kadai bai da kowa bambancin tsakanin mu da uban halitta nisan lallai yana da nisa masu umi ajizi haɗin kwai ne da dutse an san sama ta darar makasa shi ne na gabatan ilahu ya so ya gashi nisa ne a saman kusa dole gani nan bari batun kifi da gaska kulliyam sai ya bunkasa mai tunanin kamar mu yake sanuwa uwa kana butulcewa mahalicin kalayin nan babu ma'aikin mu cikin nauyukan ni na yi ba dodi ba mai kamar shugaban mu bayan nan ko da wajen cin abinci ci san baya ci kamar mu sannan baccinsa ba kamar yanda muke ba ko ta ina baya kamar mu bambancin har ma waje na tsayuwa na ga mu yan uwa ku gane wannan annabi ne kadai bai da rauni ya kowa rauni na jiki rauni na ibada babu gashi dan bai ha'inci kai migun ibadar samu kwero kirafi domin yayyo mana sassauci baya barin abin da zai shafi martabar mu wannan shi ke yi masa daci in ka tuna kyara da zagi har jifa wannan baya sa mai kunci ko kadan hakan bai sa shi kokawa ko da akular iyali ya sha gaba komai shi baya da rauni mai asalin cika na saman dukkan halitta kan manzo ba a tsammani to tsammani na me za ka yi yau a kansa bayan shi ne saye da alkauni Allah ya yi shi can saman dukkan halitta ya za a yi ya zama mai rauni ko a ilimi ya wuce kowa da kowa na ga mu yan uwa ku gane wannan annabi ne kadai bai da rauni ya fi kowa zan dakata domin na sanya aya buri baitoci rayayye na gaishe da man Suleiman matuka gara mai razani ga mu ya janye ga mana
iya yin alaye. Ga Jamil Aliyu Abdul Yaski a baitin Gaddafi bai yi wa na janye. Umar Muhammad na hukku Rasulullah. Duniya na ga mu yan uwa